kar ka zo addu'a ka ta ce Allah ba ni arziki, Allah ba ni arziki, ka ga bai baka kuɗi ba ka zargi Allah. To komai arziki bai da iyaka, ya wuce tunaninka. Bari in baka misali don fata shabbahu illa yakunu mislahum, ku kamanta ko da ba ku yi kaman manyan ba. Inna Allah kuma la yastahi an yadriba masalan ma ba'ulatan. Allah bai jin wa Allah ba zai bai gagari Allah ba, karka ce Allah bai jin kunya. A'a, naji wasu masu suna ce Allah bai jin kunya. Allah babu waye Allah ya buga misali da sauro, to kai ma ka buga misali. In ka tace Allah ba ni arziki, Allah ba ni arziki, sai Allah ya baka yawan ƴaƴa, arziki ne, lafiya arziki ne, imani arziki ne, ilimi arziki ne, gani kawai ƙarfin gani shi karan kansa arziki ne. In ka lissafa abubuwa ire-ire waɗannan da Allah yake ba ɗan adam, kaifin basira karan kansa babban arziki ne. Allah ya baka zama lafiya da kai da makwattanka, shi karan kansa wannan babban arziki ne. Allah ya baka kasuwancinka mai kyau, ka zo ka samu alheri, ka dawo ka ci da iyalanka, shi ba babban arziki ne. Wannan samun damar ka je ka yi kasuwar ka dawo, wasu ba su da damar kasuwar, ka je ka samu ka je kasuwa ka dawo, shi ba karan kai ne, wannan arziki ne babba, ba karami ba. To in ka ta lissafi iri haka nan suna da yawa. Allah ya baka iyalinka, ku zauna zaman lafiya, kuna raya sunnan manzo Allah, babban arziki ne. To sai ka ware, ba wai gagar Allah ya baka ba, a'a, amma Allah yana son kai dalla dalla. Allah kudi nake so miliyan 10 in jari, ba wani, Allah ya san komai, amma ka ware addu'a in za ka yi, ka roki Allah. Kuma sadda duk ka zo addu'a ka so kanka, kamar yadda aka koya mana tun ranar da na ji wannan hadisin. Akwai sahabin da in ya aza goshinsa ƙasa, sai ya roƙa mu mutum 300, Allah wani na da matsala kaza ka yayi mai, wani na da damuwa kaza ka yayi mai, wani na son kaza ka bashi, sama da mutum 300. Saboda duk sadda kawwa mutum addu'a ba tare da shi ya roƙe ka ba, to insha Allah shi ko Allah ya karɓa addu'a. Don an ce ku nemi biyan bukata ku ga bakin da ba ku taɓa sabo da shi ba, aka ce wane baki ne abu a taɓa sabo da shi ba, aka ce bakin wani da zai yi maka addu'a, in ji manzo Allah, baka taɓa sabon Allah da shi ba. Kai a gurinka wannan bakin mai tsarki ne, duk addu'ar da ya maka Allah ya karba. Shi yasa zaka ga duk sanda muka yi sallah nan, kowa na bada hadaya sai ya ce liman ya yi mana addu'a. Saboda mi, ko da kai kana addu'a Allah yana karba, ta liman ta fita ka. Saboda bakin liman mai tsarki ne a wajenka, baka taba zaben Allah da shi ba. Haka bakin dan uwanka musulmi. Shi yasa ko tafiya zaka yi ka ga makwacinka wani zai yi tafiya, da ya ce Allah ya sa a dawo lafiya, to Allah ya kare, zaka dawo lafiya. Da ya yi maka addu'a ya ce Allah sa a dawo lafiya, to insha Allah za a ko dawo lafiya. To haka ake fata. Don haka bayan Allah, sadda duk za ka yi addu'a, kada ka so kanka, ka so bayan Allah, ka so musulmin Allah, ka yi musu addu'a su ma, ka ce bukatunsu Allah ya biya musu, ka ce ka yi addu'a kai Allah ya sa kowa ma aljanna. Akwai wani sahabi ya ce inda Allah zai yarda da ya mai sai babba, ya zama da ya shiga wuta shi kadai, duk ya rufe wuta a rasa inda za a sa kowa ma, saboda tsaba mi ganin tausan bayin Allah. Kai ma ka zama kana daga cikin waɗanda ka ganin tausan bayin Allah. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i, ka ga tausayi wasu na ƙasa da kai, kai ma Allah madaukaki ya ga tausayin ka, albarkacin manzan Allah, a farma annabi da alqurani. Allah, amma mun fake da manzan Allah, Allah albarkacin manzan Allah, Allah ka sa manzan Allah ya zama gatan mu, ya iya mana bukatun mu, Allah ka biya mana, Allah ka biya mu kowa na duniya bukata ta. Duk musulmin duniya Allah kai su aljanna gaba daya, waɗanda ma ba musulmin ba Allah ya sa su musulunta su shiga aljanna. Duk karuwa ce manzan Allah ne zai yi alfahari in jama'a ta yi yawa waɗanda take yi masa salati, suke ambatan Allah subhanahu wataala, albarkacin manzo Allah, farma annabi da alqur'ani. Abinda mun kawo daidai Allah ka ba mu lada, abinda mun kuskure kuma Allah gafarta mana, albarkacin manzo Allah.